sarki rayuwa. Ya kai ɗan uwa ka san da wannan lafazin kake zama cikin talauci. Ya kai ɗan uwa ka san da wannan kalmar kake samun matsala a rayuwa ko tushiyar al'amura. Gaggauta lazimtar wannan kalma don farin ciki a rayuwa tare da buɗe hanyoyin samu. Ko da ba kai kuɗi ba insha Allah za ka samu rufin asiri. Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wata mas'ala ta ilimi bata taba kullun idan ya shiga matsala zai turo takarda malam a sama addu'a. A'a, ka bar layin layin shine kai fara istighfari tukunna, ringa tuba ga Allah, kar kai la'akari da cewa baka laifi. A'a, istighfari ba wai sai mutum yayi laifi yake masa fa'ida ba, ko baka yi laifi ba tana da fa'ida. Daga cikin fa'ida zaka yi kuɗi. Na'am, wallahi malam, na'am, haka ne, gaskiya ne, akwai kuɗi a cikin istighfari, to amma ba ma yi. Waɗannan abubuwa guda biyu wallahi in ka rike su duk hayaniyan duniyar nan za ka ga Allah ya kare ka. Haka Allah ce, wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Ma'ana samuwar manzon Allah a cikin duniya ma'ana rahma ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na biyu yawan istighfari. To Allah madaukakin sarki bai kaddara cewa manzon Allah zai zauna har zuwa karshen duniya ba. Duk abin da ya gagara buduwa, ya cunkushe, ya matse, istighfari tana bude shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba wata matsala da ta taba taso ni a gaba na sata a gaba da istighfari, yace kuma ban ga bayan ta ba. Duk al'ummar da suka rike istighfari, duk mutumin da ya rike istighfari, na rantse da Allah babu wani abun da zai zanto ya kullu jama'a duk taurinsa, duk kullewansa, ka waiwai ta zuban mishi istighfarin Allah sai Allah warware wannan abu. Ban ga wani kulli da ya tare mana gaba muka yi istighfari Allah bai bude ba. Ni wa shahida shahidun, wallahi ban isa in cewa Allah komai ba, yawan istighfari ya warware matsaloli. Allah zai masa arziki. Duk mai yawan istighfari baya mutuwa mutsiyaci ko baya rasa abin da zai kashe a rayuwarsa. Ba kafin ma aje lahira, istighfari yana jawo arzikin duniya. Shi yasa yace fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Istighfari yana kawo gafara ma, yana kawo arzikin duniya. Ya kai ɗan uwa, kamar yadda ka samu wannan sanarwa, ka tura 'yan uwa musulmai domin su masu amfana kamar yadda kai maka amfana. Daga duniyar Hausawa TV.